Eh, la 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 la. La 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 la. Gadara. Rayuwa mai laifi mu dinga yi masa lamuni. Babu kyau yin gadara. Babu kyau yin gadara. Girman kai bai da riba. Gadara, gadara, gadara. Komai zami sai mu duba. Gadara, gadara, gadara. In mun ki mutunci mu duba. Gadara, gadara, gadara. Wataran tsautsayi za mu fada. Gadara, Wato idan dai haka ne kuma abin da Maryam ta faɗa da gaske ne, ina ganin ko minti 10 ba zai ƙara ba kamar sai fita. To wai yanzu kana ga wace hanya ce za ta bulle? Amma fa gaskiya akwai 'yar matsala. Wace irin matsala kuma? Dole yana buƙatar bincikawa da kuma bin diddigin yadda kisan ya faru. To wai me yasa ba a maganar gidan su iyayen yarinya, ko suna zuwa ko ba sa zuwa? Suna ma ina? An faɗa miki wannan kes ɗin fa a lullube yake. Idan har aka ce za a bayyana shi, to lallai sai Hajiya ta shigo ciki. Kuma abin da ta To ba damuwa insha Allah, zan kira Sadam. Din da muka yi da shi zan sanar da kai. Hello Sadam. Kana ina ne? Ka san kai nake ta jira ko? Afwan, na kammala wani aikin ne maka fara da kamar. Ba sai na faɗa maka me yasa ka zo nan. Kwarai, akan kamar ko? Wannan wayar da na baka, ka ɗauki wannan number. Wannan number IG ne. Aminin mama ne. Ya ce da abin take bukata station zai tsaya mata shi. Me yake shirin yi? Ina shirin fito da Kamal. Bai dace ya zauna a station ba. Kutu-kutu gurin nan bai dace da shi ba. Amma kin san bai kamata ba mu jaya da Hajiya Balaraba ba. Ko kin manta gargadin da ta mana? Ji nake rayuwata ne da raina a cikin station din nan aka kulle. Sai ya fi mai ki ja ka ranki. Kada ki abin zai shafe ki da iyayenki. Ina zaka je Sadam? Ina so in san da ki wallahi babu ruwana. Idan zaki dan Allah ki cire ni daga ciki. Mai laifi mu ringa yi masa lamuni. Babu kyau yin gadara. Babu kyau yin Wannan wace irin rayuwa ce?
haka dama talakawa suke shiga tsanani musamman waɗanda aka cutar da su ba da laifinsu ba. Me ya kamata idan na fita yaya zan yi da haka? Gadara in mun ki mutunci mu duba gadara wata rantsa za mu. Shi yasa fa na baki na yi tunanin makin kira. Gaskiya ya kamata a cire yaya kamar daga wannan halin wallahi. To, yanzu ya kenan. Gadara ga mai hali ne, gadara ga mai dukiya ne, gadara ga mai karfi ne, Wai me suka ce? Hajiya sun ce matsaloli sun faru da dama daga ciki har da rashin halartar mitin ɗin da baki ba. Shine saboda mahaukata ne su za su janye hannunsu daga cikin kasuwanci ta? Hajiya daman fa suna bakin ciki da ke, sannan ba sa son ci gabanki. Sun san wace ce Hajiya Balarabe kuwa? Sun sani. Inda sun san wace ce Hajiya Balaraba, da ba su yin haka ba. Zan zame musu matsala, wallahi. Tabbas ya kamata Hajiya, domin bai kamata saboda baki halarci mitin ba su ce za su janye hannun jari da ke. Bari da su, da ni suke magana. Girman kai bai da riba, gadara komai zami sai mu duba. Gadara in mun ki mutunci. Shikenan Maryam, insha Allah za mu haɗu. Okay, to shikenan Maryam, sai an jima zan kira. Kada ka yi yunkurin zaka hana ni, tun da kai ba za ka je ba, yanzu na kirawa Maryam za ta je. A'a, ko ɗaya ba hana ki zan yi ba. To me yasa? Ni ma na zo ne a je da ni saboda kar Kamal ya kina abokin da ba haka ba. Okay, za ka je kenan saboda kada Kamal ya fito ya zo yana ƙananan maganganu ko a ce baka je ba. A'a, ki ba da haka. Yanzu yana raki. To yanzu za mu je gidan aiki. Ya ce mu je gida, mu same shi a yi magana ta space kaga dai zai fi akan maganan waya ko? Okay, za mu yi tafiya? La gadara rayuwa. Gidan aiji? Wani daga Rufin baki me yasa baka sanar da ni ba tun da? Uban me yaran da suka je a cikin gidan nan? Lalle zan tabbatar ma yaran nan na fi su hauka. afuwan Hajiya, daman da naga kin shiga ciki shine na bari ki fito saboda naga kaman Wannan maganan banza ne, Rufin baki yayi. Shikenan sir. Sai wata rana. Ga wannan DDCO kuma shi kayan sa. Ba shi komai da komai na shi. Mota. Inspector Audu Lincoln.
Barka da warhaka. Allah ya sa magana ka ta zo da siffar da zan sha mamaki. Allah ya sa baka ɗauka cewa ba zan iya baka mamaki ba. Ka ba a hankali. Dare makaho ne musamman in ba wuta. Ka kiyaye inda za ka taka. Shi da ma mulki tenuwa ce. Wani lokaci PDP tana mulki, APC ta kwaci. Kowa yana ƙoƙari ya yi abin da zai yi ne a lokacin da ke mulki. Ba jam'iyya ba ce madogara. Ƙarfin jinin Buhari shi ya kare PDP. Shi yasa muke ganin ba daidai ba. Talakawa kuke ɗanɗana kuɗanku. Kuna ji a jikinku. Yanzu a gari ya waya. Amma bari na tuna maka. Sunana Kamal ɗan gidan Hajiya Jimaita. Ina so ka ɗan nana ta sunan nan. Ka ɗan maimaita ka riƙe. Saboda wataƙila ba za mu ƙara haɗuwa ba. Wataƙila kuma haɗuwa ta da kai ba za ta taɓa zuwa maka da daɗi ba. Kai da wani yaron yake takwa da shi. Dakata mama, ba mu zuba miki da mutunci ba, na san abin da yake so ki faɗa kenan. Belin shi aka bamu, kes ɗin bai mutu ba, mu za mu ci gaba da bibiyar kes ɗin. Usman? Hello? Ina jin ka kamar. Ok, muna nan muna jiran inda muka saba haduwa. Ni da Sadam ne. Ok, to shi kenan gashi. Sadam, ba kamar. Ok, malam, hello? Malam kai sauri kai kaɗai muke jira. Saboda ka sai na toshin zan karɓa a wajenka. Ka wa sani.
Zinatu? Zinatu? Malam lafiya? La, Maryam ma iri ɗaya. Zinatu, dama kina da rai? Malam me kake nufi ne? Ban taɓa ganin ka ba kuma ka zo ka dinga kira min mutuwa? Kada kire na mai hankali da Allah. Kada kire na mai hankali. Ke ce ko fatawla kice? Fatalwa ta ce. Idan kai mahaukaci ne ba ka ga ƙaryan hauka. Ban taɓa ganin ka ba kuma ka zo ka dinga min wasu kai? Zinatu, zo mu tafi, na ajiye ki a nan. Don Allah ki haƙuri, wato na tsaya na kai wa Alhaji abu ne a banki. Zo mu tafi. Na'am yaya ina zuwa. Wani sakarai ne yake son ya raina min wayo. Idan za ku sha ku dinga daidai ku ni yaya na ya zo gurin barka. Gadara. Wallahi tallahi ita ce. Wallahi ita ce. Kamanni ɗaya, fuskar su ɗaya, idan su iri ɗaya, muryar su iri ɗaya, jikin surar komai iri ɗaya. Wallahi ita ce. Ba za a rina mai hankali ba. Ta za a samu wannan arashin? Wallahi Zinatu ce. Gadara.